yadda ake saida USDT wato dala kenan a cikin kasuwa ta crypto, either Bitget, Bybit ko OKX ko KuCoin, duk dai wata da sauran duk wata exchanger wacce ake iya yin P2P a cikinta. So yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi P2P a cikin Bitget. Idan har ka iya P2P na Bitget, to haka sauran P2P suke, haka yadda ake a Bybit haka yake a Bitget, haka ake yi a da duk sauran da wata exchange da ake yin P2P. So za mu yi na Bitget ne. In ka iya wannan insha Allah muna fatan shi ma za ka iya sauran. So in ka shigo nan ya danganta da exchange din da ka shiga. Wata exchange din ma a cikin irin nan wajen za ka ga ta nuna maka P2P wajen yin P2P din. So amma a nan za ka shiga add funds ne a cikin Bitget kenan. In ka shiga add funds zai buɗe, idan ya buɗe sai ka zo nan wajen gashi P2P trading ka shiga. Yawwa kamar yadda tunda kun ga ana batu ne na shigar docs kasuwa, idan ka turo docs ɗinka Bitget ne da zarar ka sai da shi, tunda mun yi bidiyo yadda ake sayarwa kowa ya ga yadda ake yi. So idan ka shigo ka gama sai da shi ya koma dala ya koma USDT, to za ka sai da USDT ɗin taka ga yadda za ka yi. Sai ka shigo in ka je wajen yin P2P kana buƙatar ka zo nan wajen asset ɗinka, asset ka tabbatar funds ɗinka ma'ana kuɗinka da kake da shi USDT ɗinka da zamani tana ɓangaren funding ne, tana ɓangaren funding ne. In kuka lura ga funding sai ka ɗibo ta, saboda idan ka sai da abun coins ɗinka na docs zai tsaya a nan ne spot. In kuka lura nan shine spot, to balance ɗinka na spot ba za ka iya yin PC da shi a P2P ba. In kuka lura nan ga hinan ton ne nake da shi ga kuma ita USDT. Idan ka zo USDT ɗin taka ga ta nan kana buƙatar ka yi transfer ɗinta ta tashi daga wannan spot ɗin ta koma izuwa ga nan wajen funding. To sai mu zo wurin transfer da farko transfer. Bayan mun zo wajen transfer sai mu transferring ɗinta ta koma daga funding, daga spot zuwa funding. Dama mun yi bidiyon yadda ake transfer a wancan bidiyon. Sai ka taɓa nan wajen sai ka zaɓo funding account gashi funding account, to gashi nan spot funding, to sai mu juya su mu taɓa nan wajen kenan, nan zai juya mana. So mun juya za mu ɗibo ma'ana daga spot kenan zuwa funding. Idan muka zo ga add coin ɗin da muke son mu yi transfer ɗinsa shine nan USDT, sai mu zo nan mu taɓa ko all in duka ne kenan. In kuma ba duka ba ne sai mu zo dai mu saka adadin da muke so mu saka. To yanzu mu ƙaddara $4 za mu dawo da shi kan funding ɗin, sai mu saka adadin ta sai mu confirm. So idan muka yi confirming shi kenan ta koma ta tashi daga spot ta koma funding ta can wajen. So yanzu tun da ya koma funding, dan mu tabbatar mu shiga wajen funding din mu ga yadda zai nuna mana. So mun shiga funding gashi nan, idan ya zo gashi nan kuka riga USDT ɗina gashi nan 4 ta ƙara a nan wajen. To ka gama da wannan sai ka fita baya ka dawo home gashi nan, sai ka dawo home. Bayan ka dawo home sai ka koma wajen P2P ɗinka. Za ka iya bi ta nan ɗin ka shiga add funds. In ka buɗe shi sai ka dawo ka shiga P2P trading gashi. To sai ka buɗo ɓangaren sell, bari ya gama buɗewa. In kuka lura ya bamu ɓangaren buy ne, yanzu na ɓangaren buy ne in siya zamu, to siyarwa zamu sai mu shiga sell. In muka buɗo wajen sell gashi sai mu biyo ga su nan daɓi layi su masu siyarwan ga su nan layi ga su nan waɗannan. Sai mu ta scrolling har sai mun samu mai ƙaramin mai wanda zai iya siyan dala 'yar kaɗan. Kamar yadda na nuna ɗazu, irin yanayin mai ƙanƙantar yanayin girman account ɗinka, yanayin ƙanƙantar account ɗinka yanayin girman mai siya a wajen wanda za ka siya a wajen sa yake. So mu je mu ci gaba. Ga wannan zai siya ta 8,000 mafi ƙaranci, ga wannan 10,000. Har yanzu ba mu samu wanda ya daidai da abin da yake cikin account ɗinmu ba. Tunda dala 4 ce kun ga bai zama lallai 8,000 ba, bari ya kai 10,000. To sai mu ci gaba da dubowa ƙasa, mu ta dubowa. Idan muka dubo bari na taƙaita bidiyon saboda na kamo wanda zan nuna muku irinsa a kansa za mu buga misali. Yauwa to kamar yadda kuke gani gashi nan mun samu wannan zai siya ta 5,000 zuwa 159. To a kansa sai mu taɓa kan sell, sai mu taɓa sell. Idan muka taɓa sell zai buɗo mana. To nan wajen ka lura, a nan wajen idan farkon yi ne za ka taɓa nan za ka saka account number ka wanda yake yayi daidai da sunanka wanda ka yi register. In ma da BVN ne lokacin da ka yi register ka KYC ita Bitget ɗin taka, in ma da NIN ne duk dai zaman dai sunan bankin sunan iri ɗaya da abun naka. Kada ka sa account ɗin wani ba a so. Sai ka zo nan wajen sai ka rubuta adadin dalar da za ka siyar USDT ɗina, tunda 4 ce sai mu rubuta 4 ga yanan ya mun total ɗin abin da zan samu kuɗin Najeriya
6,382 sai na taɓa kan sell USDT sai in taɓa. So idan muka taɓa za ta saka mana order ita system ɗin. To yanzu ta saka mana order ga wajen contact za ka iya duba ka gani in yana online shi wannan mai siyan dala ɗin sai ka yi masa magana muƙaddara za ka iya buga misali sai ka yi rubutu a nan wajen sai ka ce are you online saboda ka gane yana kusa ne ko kuma saɓanin haka. Idan yana online ka tura mai da tambaya yanzu tunda ni ba sai zan yi ba gwaji ne ba zan taɓa send ɗin ba. Yana nan ka tura mai zai nuna maka yes yana nan kawai ka je ka jira shi. To da ya zo haka yanzu shi kuma bari ne sauri na je na kaɗe saboda kada ya zo ya tura min kuɗi ni kuma dama ba siya zan yi ba. So yanzu idan ka zo nan wajen sai ka jira shi zai tura maka wannan kuɗin naka da zarar ya tura maka wannan kuɗin shikenan kuɗinka zai shigo cikin account ɗinka da ka je ka gani sai ka zo kai kuma kai masa releasing. Yadda za ka mai releasing shine nan da zarar ka je ka ga kuɗinka shi kuma zai zo nan wajen ya taɓa alamar ya biya ka. A nan wajen za ka nuna maka complete a ƙasan nan sai ka taɓa complete shikenan complete a confirm and release shikenan ka gama ka sakar masa dalarsa shi kuma ya tura maka kuɗinka shikenan ka siyar da dalolinka. Wannan shine yadda ake yin P2P na siyarwa kenan. Haka za mu zo mu yi bidiyo ne da ake siyan dala in kai ne kake buƙata za ka siya. Kada ku manta ku yi mana subscribing ku danna alamar ƙararrawa saboda akwai muhimman abubuwa da zamu ci gaba da ɗora muku a wannan YouTube channel namu mai suna Fasahar American.